kana daga ta yau kai haka oh sai kai a hankali hankali zaka je round hankali tunda video ne za video ne za daura yayi ci ne kace eh to in ba yi shi a kwancan ba da zai yi bada television din ba da zai yi bada ba a hankali zaka ke daura ka dan karkato shi ta nan yau wasu kai karba mana jibrin ka daura ga wannan tafiyar ruwan yau ka dubo mana jibrin ne daga nan to sai kai kai ka bani ka koma arewa ka tsaya a nan kawai sai kai bani ka komo nan ka fara mu oga karke gaba gaba fa I'm going to go to the hospital. Ya ce mun da can ne hankali a can